Gaishe ku jama'a Bello na muku gaisuwa yau zan nuna muku fasahar yin kek. Kun san a bana za mu samu cika shekaru 50 da kula da diplomasiya tsakanin kasar Sin da Najeriya. Don haka na yi shirin tsara wani kek na musamman domin tunawa da wannan biki mai muhimmanci. Gashi an riga an shirya mana kek da ba a sanya cream a kai ba. To yanzu zan huda cream, daga baya zan shafa cream a kan kek. 头也掉了，推到这里啊。就是牛奶和那小孩不能吃的，对吧？对，To yanzu aikin da muke yi shine mu yanka kek zuwa benaye guda biyu. 你看这样子。Wow. To yanzu zan zuba yan marmari a kan kek. Kek namu mai yan marmari da kuma cream tabbas zai daɗi sosai. To za mu zuba cream bene na biyu a kan yan marmari. Kek na bene na biyu zan shafa shi a kan wannan. Diba? To a ƙara sanya cream a kan wannan kek. 转盘很灵活，你再看一下，它自己会转一会儿的，然后这样转，保持住，转，转盘，然后走。 Za mu sanya zanen da na tsara a kan kek ɗin tare da ƙawata shi. To yanzu da fruit jam zan sanya wannan launuka na tutocin ƙasashen Sin da Najeriya don alamantan ƙasashen biyu. Tsarinsa ya yi daidai da zanen da na yi ko? Kusan iri daya ne ko? Da fatan zumuncin da ke tsakanin Sin da Najeriya za ta dore har abada kuma Allah ya kawo mana ci gaban ƙasa da ingancin zaman rayuwa.